akwai wala na jannada idan kana so ba a san ka kai hakuri samun masoyin gaskiya kai kantari san maso wani bari ba san maso wani koshin wala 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 san maso wani san maso wani samun masoyin gaskiya kai kantari san maso wani bari ba san maso wani koshin wala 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 san maso wani yawa wai lafiya na ga gaba ɗaya kin shiga cikin damuwa saboda ba haka na saba ganin ki da Allah da annabi kin mun bayani na gaya miki ki rabu da wannan mutum ki shafa wa gemun ki ruwan sanyi kullun ki dinga damuwa da wanda baya damuwa da ke baya yanzu wannan aka yi auren ma wallahi tallahi ba wallahi sai ki wata ba ki gan shi ba bai zauna da ke kun yi mu'amala ta aure kun yi nishadi ba to ana saurayi da budurwa ma bai baki kulawa ba bare an yi aure kai dama ba kaunarka take ba amma ka zo yi yin zuba ana ta zuzuta ta kada Allah ya yanzu inganta wannan ai ba kalaka bace ana ma ga kabar kana ga yamma ni namiji ne gwarzo dole sai na an fafata yanzu ka dubu duke kiyar yarinyar nan ka ce ni kadai nake bibiyar ta kawai kina da manki ki kashe danki kai ciwon zuciya ya kama ki wannan wani irin rayuwa ce ya kamata ki karatu ta Allah ma ka ba wallahi Allah wallahi ka ga irin abin da nake ga da nake Ya Sadiq Sadiq Menai Ranar da shiga shagon ashirin mai da zai sai da ni. Ɗaya shi kenan, ina jira. Ina shagon ashirin mai da ina jira ni. Sai kin ƙara su. Shi kenan. Gaskiya ki sauri gaskiya an baki sauri kin zo in sadikiyar zaki zuwa ni wucewa zan yi. Shi kenan.
Taho mana, taho. Har kin kawo? Wallahi. To kin ga shi kenan, tunda shi da yaƙi ya iso. san maso wani ƙoshin wala ake faɗa, san maso wani da akwai wala na jannada. Idan kana so ba a san ka yi haƙuri, samun masoyin gaskiya. Hello? Kun wuce kuma. Inda na fito kawai ƙarasowa. A baya za ki mun haka. Matsalar ka so mutum da yawa.